Kun ka ce ba? Kun ka ce aka kawo ku wurin mallan sai kun ba shi kashi ko? Ba ka sun ka ce ba? Eh? Me sun ka ce? Haka sun ka ce sai su yi mai icce. Sai kun ga mai icce ko? To yanzu kun ga mai icce yanzu. Eh? Da Allah ku ga mai icce. Ku sake su ga mai icce, ku sake su, ku sake su. To buga mai icce. Sake shi wallahi, sake shi. Wallahi bai karin ku ba ni kan. Wallahi bai karin ku ba. An ka ce kun ce kun kai hada kuke ko? Eh? Ku kai hare ne mana ba haka ce men jiya. Dama na san kai kai hari ne amma ba kai harin kowa hake ba. Dan iskan da rawan mutane. Shege. An ce kuna kashe ta? Eh? Baya ga haka nan wa. Eh? Bayan ka so miyu ke mata. In ba ku sata ko? Kuna sata sheka da gudu. Eh? Tana gudu walan? Ba ta gudu. Iya ka haɗuwa sai dubu ba kawai ko. Da rashin jin magana kuma ko? Na'am. Da ba ta bace? Hada ko baci? Eh? Ina ƙarya kuka yi. Ƙarya kuka yi. Wa alaikum salam. Wallahi ina di mara lafiya. Ina diba mara lafiya. Wallahi ba ni kale ku. Ai sakon da an ka wada min, sakon da hunka ba su wace a wada min, shi na an ka wada min. Wanga abin na samu ku dan kadan na, bari in samu ku babba. Wallahi. Daga hada fada. Kuna ma girman Allah ku doka alakinta. Sallallahu alaihi wasallama. Kun san girman manzon Allah, kun san girman manzon Allah kuka zalunci. To yanzu ku zabe guda da in zane ku da in kone ku wanda kuka zaba. In kone ku ko in sa muku ta in kone ku. Ba ku sa kone ku kuma? Ba ku san gida kuma ku sa kone ku. To na rance da Allah in ni ba ku alƙawari in kun ka saba kun ka dawo. Na rance da Allah sai na muku bala'in da yake wannan. Dan iskan da yawan mutane. Ka ji ago? Wallahi alƙawari zan ba ku in kun ka dawo. Dan ya kamata ma in sa bulla in fara zane ku wallahi. Wallahi ba mu dawo. Wallahi ba mu dawo. Allah yanka sani wallahi kuce wallahi Allah yanka sani. Wallahi ba ku san shi ba. Iska. Jakan shege. Kamar in shure shi dan iska. Shege. Wallahi in ku hako magana wani abu. Doko ta yau kawo na nan da Allah duk abin da koma yi aka kawo kuna sai na kone ku. Wallahi. Ina dan uwanka yake. Ina dan uwanka yake nace. Ina kara ma wallahi. Ina kara ma. Na yake dan uwan naka. Ina nan. Jima ta sai gaba. Ai dole don ta ya za ai. Ku te tsakaninmu da Allah. Tsakaninmu da Allah. Daga yau. Daga yau. Mun rabu da musulunta malam. Rabiba. Daga yau mun rabu da Rabiba. Wallahi daga yau mun rabu da Rabiba wallahi. Har abada ba za mu ƙara dawowa ba. Ba za mu koma dawowa ba. In mun ka koma dawowa jikin Rabiba. Wallahi mun ka dawowa jikin Rabiba. Allah ya kama ku da hoshi nai. Allah ya kama mu da hoshi ne. Da hoshi nai. Da hoshi ne. Allah ya hada ku da musiba. Allah ya hada mu da musiba. Da tashin hankali. Da tashin hankali. In kun ka dawo jikin Rabiba. In mun ka dawo jikin Rabiba. Kun ji abin da kuka ce ko? Wallahi mun jiya. In kun ka dawo sai na hora sa geza na hora zane ku. Sannan in kone ku. Yan iska shagu. Wallahi shikenan. To ai salama a hita. Salama a hita. Ai salama. Sai an jima. Sallama za a yi. Sai an jima. Sallama za a yi. Sallama za a yi. Assalamu alaikum sai an jima. To. Sai an jima. To a jima da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Babu maganin kwanan nan na hada yanzu ina zuwa embassy a kai muku insha Allah. Insha Allah. Yawa. Allah ya lo muke baba insha Allah. Yawa.
ku ta yan biyu ke rabi ba me yi gaji yanzu huskake amma akwai yaji ko to take wanke huskake